To kamar yadda mutane suka sani, wani shahararren fim mai suna Manyan Mata ya bayyana gawurtacce ne a cikin masana'antar Kannywood, wanda kuma an samu wasu mutane sun yi tsokaci akan wannan fim mai suna Manyan Mata. Kamar yadda kuke gani ga sharhi ga kuma tsokaci kamar yadda wannan marubuci ya yi magana game da wannan fim. Ita masana'antar Kannywood masana'anta ce wacce mutane al'umma dubata suke amfanarta ko samun kuɗi ko kuma nishadantarwa ko wa'azantarwa, amma akan samu akasi idan fim ya shafi wani bangare wanda wani mutumin bai yi wa daɗi ba, yakan yi rubutu game da wannan fim ɗin ko ya ce ba a kyauta ba, wanda kuma aka yi daidai zai ce an yi daidai. Wannan fim mai suna Manyan Mata an samu marubuci haziki ya yi shi kuma mutane suna kallon sa ta fuskar wa'azantarwa, amma masu rubutu tsokaci sun yi magana cewa bangaren almajiranci kamar cin zarafi ake ko cin mutunci, wanda wasu kuma sun gane ba hakan bane, ana yin dai gyara kayan ka ne, ba zai zamo sauke mu raba ba. Idan ka kalli fim din Manyan Mata zaka ga cewa wannan abin da ake yi idan wa'azantarwa ce zaka gane, idan cin zarafi ne a ciki zaka fitar, kai zaka yi alƙalanci mai kallo, kai zaka fitar da gaskiyar sakamako yadda ya kasance. Shi dai marubucin ya lissafo cewa wannan marubucin fim din Manyan Mata shin ya taɓa rubuta abubuwa na alkhairi wanda mutane suke amfana? To idan mutum yana so ya san hakan sai dai ya gane marubucin ya kuma bibiyi fina-finan Hausa dan ganin wa yake rubutawa. Ku tunna subscribe da ƙararrawa.